wato ras na rantse da Allah harkan nan yanda duk take tana kai mun daidai. Ai in dai ka tsaya za ka tsaya wani furgan da banza da ta wuce za ka cutu. Kana ganin haɗin kauri na shayi? Ai ba zan wasa ba. Me yasa za ka ga kullum da safe ina fitowa? Ai saboda ita nake fitowa in ga zuwanta in ga kamar uban nan kai. Allah ya halitta wajen nan kaga ko ina motsi yake. La wai kai ka san da wannan dabjan kake banna a ciki? Ya to. Sai binki nake ta yi kina ta tafiya? Malami haka. Kamar ya lafiya? To lafiyar ce kalau ma kuwa. Ko dai kai mahaukaci ne? Kalau nake. Kin ga baiwa Allah ba wani ɓata lokaci kawai ina gaya miki san ki nake. Dala ba na hanya. In san Allah ba za ki wuce ba. In kin wuce nan in fashe. Wai kai me yake damun ka mahaukaci ne kai? Ka ba da hanya in wuce me yake damun ka? Ka san ni ne? Kwaran kwatsa 1000 baki isa ki wuce nan ba sai kin biya min bukatuna. Nan ne ba zan wuce ba? Kwarai kuwa. Me bukatar taka? Kawai ki ce kina so na. Shikenan tunda ba zan wuce nan ba. Wallahi ba za ki wuce. Bari in koma. Ki koma ina? In ce miki ki ce za ki juya? Ni ka cire wannan kwari? Cire miki. An cire miki. Ki abin da zaki an cire miki. Ki ƙari zagayen ki. Ko igwa za ki ɗauko ina nan. Wannan ai wukar yankan albasa ce, to bari ki ji in gaya miki ba wannan wukar ba kowace ko me za ki ɗauko ni na fi ni ne bad boy na wannan layin. He ni za ki hauka? Kai ya ba dan kwali na? Tambayar ka nake kai ya ba dan kwali na? Kake shishinawa? Ku yan taure ne? Me alaka ka da shi? Babanka ne? Abokina ne. Abokinka? Abokina ne. Aiko hukuncin da zan mai yanzu kai zan yi wa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi je ho mun yayi. Allah ya tsine mai albarka. Amin. Allah ya watsa shi. Amin. Da kai ma yi mai mugu addu'a biyu. Shege Allah mai da shi baro, mi ta tura shi. Allah mai da dan iska jaki, aura mai bakin baki, mi ta hawa. Bari hakuri zuciyata ta sanyi. Huce. Ban dan kwali na. Gashi. Ka san nawa ka si dan kwali na? Kun san nawa ka siya shi? Ba mu sani ba. Ku yan taure ne kuna shishi na kayan mata? A'a. Ya ka gani? Cancaras. I love you. Wayo Allah. Waye kai zan maka so ɗaya kamin dobi? Na cire ɗayan na bar ɗaya. Abokina. Yaya, ta tafi? Ta tafi? Gani ta tafi? Matso. Na ce ta tafi? Matso mana. Gani.